kai yanzu shawarar da zan baka fi sabilillahi abinda kake tunanin yi yayi kenan kai a ganin ka sai da mashin ɗinka ka haɗa kuɗin adashi na jama'a duka tattare ka ce zaka je ka sayi mota ka kai wa budurwa daga haɗuwa a chatin baka taɓa ganin ta ba. Abokina kenan ba za ka gane ba. Ba za ka gane ba, ka san kai ba abin da nake ɓoye maka. Yarinyar nan ƴan manyan mutane ce. Kuma ni yanzu in sai ma yarinyar nan mota ma abin alfahari na ne, abin a zo a gani ne nayi. Saboda haka ka bari kawai yanzu sai mata motar nan. Ba wai kuɗi na ba ma ko kuɗin kurar dawa ne. Kai wallahi ko bashin banki ne sai na je na sai mata wannan motar. Kai a matsayina na aminin ka tunda na gaya ma ka ki yadda ka je za a gani zaka ce kuma na gaya ma. Bari za yi magana. Zaka ce Allah ya bada sa. Bawan mata. To ni yanzu fa wannan abokin naho ya bani shawara fa. To amma kuma yarinyar nan fa in dai ho habban sai mata motar nan ba. To in sani ho mutunci na ya zube wurinta. Kuma babu soyayya. Saboda haka mu rigima akan mata ko mun tsananinta ai idan mun shige ta ba na abu ne. Kuma bashin ma ga abuna nake da mai gida na Alhaji Shehu Kaduna Plastic. Yo in an kama na daure ma Alhaji Shehu ai ba bagi zai ba. Bari kawai je in sai mata motar nan. Allah motar nan je in sai mata. Ku zo ku gani bawan mata ina tafiya ta ku daidai a ce na more ku dai a ce ban morewa ba. Hey, my dear. Alaikum salam, my sweetheart. Bawan mata. Hajjaju. Lafiya kalau. Albishirinki. Alƙawari ya cika. Gani kofar gidanku. Kwarai da gaske. Na'am? Oke, kin fita? To ya za a kenan? Oke, mai gadin gidan? Ok, to ba da mato ki kira shi a waya. To shi kenan Madiya. Na dawo yan anjima ko zuwa gobe. Bawan mata. Sai mun yi magana. I love you. Da maganar bawan mata ku ce musu aini ne. Ya za a yi in kale mata gare mu masoya ne. Idan ka biyo wata sigar ma kira su iyaye ne. To don haka ni sha'anin mata. Alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai. Yawa barka dai. Yawa. Ina lafiya. Ya safiya. Alhamdulillah ya san. To masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah. Yawa, kai ne mai gadin kenan? Ni ne. Yawa. To ga sako. To. Bawan mata. To na ga makullin mota. A'a. Ina ruwanka? Baka ga mota ba? Makullin za a bata ta aje maka? Baka ga mota ba? Na ga mota. To, shikenan ba ruwanka kawai in ta zo ka bata. A bata ta aje maka? Ka bata kawai in ta zo. A'a ni ban fahimta ba Ella bai nace a bata ta aje maka. Ella bai. Bawan mata. To. Waɗansu sun mugun kallo su ce mini na zare. Akan hidimar mata komai wuya sai na jure. Kiwon akuya ai ba yayi idan ba dan taure. Su ce mini bawan mata ne ba za ni musamman zaba. Bawan mata. Ella barka dai. Ya safiya. Alhamdulillah. Ya sanyi. Alhamdulillah wallahi. Ashe kuna shigowa na kuma? Ina zo na dan shiga na je na dan ci abinci. Allah sarki Ma tare kuke na jajin ne? tare muke wallahi. To ai mata magana Alhaji. Ai mata magana. Dukan namiji ko wani ne ai bawan mata ne. Neman sana'a ko mulki ana yi da su ne. Dai namiji ya kai namiji cire dan aiki ne. Kila sai yi wa mata wahala ba za ni rike su da wasa. Ina ga kaman baka gane ta ba Hajjaju. Ga ta nan gari. Wani ita ce Hajjaju? Wallahi ita ce. Ni fa ce Hajjaju. Ni ce Hajjaju. Wadda na kai maka makullin mota ce ka bata fa. Ita ce. Ba wadda kace kuna chatting ba. Ni ce wadda muke chatting har na maka godiya. Ita ce wanda kace a bata mota ai. Wadda kace kuna chatting ko? Ni
ce Hajjaji gidan ba wata Hajjaji sai ni kadai. Wallahi ita kadai ce.